ta zama jiki gare shi, wannan lazim. Saɓanin wannan kuma kaga zai kasance ainihin mutum yana dakunar da kanshi cewa idan mutum ya aikata zunubi ko ya yi ɗashi wata mummunan ɗabi'a zai zama kamar wani ɗigo baƙi zai sauka a zuciyar mutum, da mutum ya ƙara za ta sake zai sa har a waye gari ga baki ɗaya zuciyar ta koma baƙi kirin babu ɗigon fari, wanda zuciya ta zama haka nan to akwai mushkila na fatan samun tsarkaka ce da samun rabauta ce a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. To yace yawmul qiyamati huwa musmul hasad, ranar alkiyama ita ce wurin girbi. Kasan ranar farin cikin manoma, ranar da ake ɗiba amfanin gona, sai ga ana ta murna, masha Allah, an yi duk wahalar da an kai duk an mance ta, musamman dai abin da aka samu ya yi ba da fa'ida sosai, sai ga manomi yana ta murna, yana ta farin ciki, yana ta jin daɗi. Don ko kafin ya cimma wannan natijar shi ɗaya san wahalar da ya biyo, wanda bai san irin wahalar da ake yi ba sai ya ɗauka cewa kamar kawai haka nan sun ya samu abin da ya samu. To mu ɗauka da misalin da Sheikh Abbas Gumi ya bayar na cewa ita wannan zuciya kamar mu ɗauke ta a matsayin wurin shuka. Zuciyar ɗan adam ita ce ƙasar noma ɗin. Imanin da mutum zai yi da Allah tabaraka wa ta'ala shine a matsayin irin abin da zai shukawa da'a ga Allah ta'ala, wadda ita tana nan tana ci gaba da yi musamman ya ce yaumiya ana ta yi da'a ga Allah ba karewa take yi ba. Kaga in mutum ya shuka tana da bukata da ruwa, kuma zai ta bata ruwa din ne, to haka sai ya buga wannan misali. Da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala ita a matsayin shukar irin ruwan da za a taba wannan shuka, sai ko mutum ya kokarin tsarkake zuciya ta daga sabo da miyagun dabi. Sai fa idan mutum ya da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala, to kaga idan muka duba imaman mu alaihi salatu wassalam sun kasance waɗanda suke kankamin lizinci da bin zahirin shari'a, ba su tozartar da zahirin shari'a ba ko kaɗan. To lazim ne ga wanda yake mabiyansu a ga wannan alama a tare da shi, kasance da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala ta zama jinin jikin mutum. Balantana ga abubuwan da suke mafi shahara, abubuwan da hatta awamun nasu suna kiyaye. Wadda misalin sallah a cikin lokacinta, za mu ga duk da tsananin sanyin nan da ake gudubi irin yadda mutane ke ambaliyar fitowa da asuwa. Duk da wannan sanyin da ake ji wanda suke ta fito, to kada a same ka a matsayin ka kai baraza, amma babu maganar jam'in subahin a cikin tsarin al'amarin ka, zai zama kuskure babba mai girman gaske. Kuskure babba mai girman gaske, domin wanda suke mabiya na ayyamma alaihi salatu wassalam su sun kafi kowa dacewa da kasancewa masu da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala. To fa inna man yazra ala hadha an-nahw thumma ya'malu fa inna raja'ahu sadiqun, wanda ya shuka ta irin wannan fuska ya samar da kyakkyawan wurin noma, kuma ya samu iri mai kyau, kuma yana shayar da watatattun ruwa, kuma duk wata kaya da wani kututturu da wani haki mara amfani a cikin gonar yana cirewa. To wanda ya haka tabbas zai yi fatan samun kyakkyawan amfanin gona, saboda duk wani abu da bangare ne ya yi ya gama shi. Yanzu sai ya zura masarauta Allah idan duk abin da ya kamata a ce an yi na rayar da wannan shuka, samun kyakkyawan amfani da to duk ya yi. To wannan sai ya zama ya yi fatan samun alkhairi, samun kyakkyawan girbi. To in yi haka fa ina raja a musa da wannan fatan nashi, to malam fa na gaskiya ne. Wannan fatan da zai yi
to gaskiya fatan shi wanda ya dace dai ya riga ya motsa ba zanne ya motsa dai ya duk abin da ya kamata da sai kuma ya ci gaba da neman falalan Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala ya taimake shi da ya sa albarka a cikin wannan aiki da yake yi. Wannan fatan nashi ya zama na gaskiya ne. Wa illa falin ya kuni suwar gururul haq. In ko har bai irin shuka ta irin wannan fuska, kila tun farko ya samu wuri mai nanari, ya zo ya je ya yi shuka ko tsarki ya ce duk ta game wani ko wuri wanda yake mataccen wuri ne ma, ya zo kawai je afka shakka kuma ya samo irin shuka wanda yake mara kyau, ya zo ya sa ce to ai shi Allah shi ka abu. Kamar da ji wani ya samu wata rubabbar kankana, cewa ake cewa yanzu kai wannan, ya ce ai zai hushe ne zai wanke ɗiyan, ce to ai wannan ba ta, ya ce a to ku ba ku da tauhidi kuma da gaskiya ga yace zai shuka. Ka ga wannan misali tun farko ya baro abin da ya kamata. To bi samu iri mai kyau, bi samu kasa mai kyau, kuma ruwan ma sai ya ga dama yake bada, ba ko da haki mara amfani mai shaƙi amfanin gona ya cika gona, to sai ya dawo kuma ya ce ai bani ma yana fata albarkan manzon Allah sai ya fi kowa samun amfanin gona mai kyau. Wannan gaskiya wannan fata nashi ba komai bane su guru rudi ne wal hamd da wauta ce kawai idan gaske malam. qala sha'ir mashtar al aslu manahtar al kasl, manahtar al kasl wanda dai ya zabi ki wuya da lalaci, mashtar al aslu bai taba iya gane zuma, bai taba iya dura gobe iya gane zuma. Ai ba da rana ake gane zuma, kuma akwai possibility na farko da sai mutum ya hau ice, sannan banda haka nan akwai yiwuwar zuman ya yi yawa ya dan gyara mai sahu, don haka duk mai kasala ba zai iya gane zuma ba. kuma wannan waƙe ne wani wanda yake tabbatacce, don haka duk wanda yake shi lalaci ya zaɓa to ce kawai yana fatan samun abin da ke wajen Allah ta'ala, wannan gaskiya yana rudi. Yayi abin da ya kamata, sai ka dogara ga Allah tabaraka ta'ala. Ai kaga ko dabba ce abin da ake so ka kiyaye ka daure, to sai ka dogara ga Allah. Dabba da tana bukata a daure ta, to ka daure sai ka yi, sai ka dogara ga Allah. Yanzu in wani ya zo ya tsallako ya hauro gida ya je kwance ya tafi, to kaga wannan ba za a ce kai sakaci ba. Amma sabanin wannan su kaga ba zai mutum ya ce a shi kawai yana cikin ai an ce ayi a rayuwar da khawf war raja, to ya khawfi kuma yanzu yana raja'i amma bai komi, bai aikata komi. Yanzu misali wannan harka ai kaga motsi ce ko baka lura, wanda ake yi yau da kullum da ceton rayuwar al'umma, kuma motsin nan dole ya kasance mustamirri, yanzu kowane lokaci kana ci gaba da yi, kamar da sun ce jagora suka ce mutum ya zama active, ya zama kowane lokaci yana motsi, yana da wanda yake na domin cimma wannan manufar, ba kawai ya zama mutum kawai yana zanna ba yana fata yana cashi su ne kaza, amma ba aikin da yake da aiki ne malam. Idan mutum bai aiki ba kawai ce fata ne, fatan rudi ne kawai mutum yake rudi gaskiya. Dole zan kowane lokaci ga abin da mutum yake domin cimma wannan manufa tashi, cimma wannan manufa, samun yardan Allah tabaraka ta'ala. To amma idan mutum kawai ya zauna ya ce ai Allah ya hukunta, hazan irin tauhidin na sha'ira, to shi kenan ai abin da Allah ya tsara haka zai kasancewa, haka zai kasancewa. Amma wani mataki kake ɗauka ya zama kai kana son ka samu kyakkyawan sakamako ne a wurin Allah tabaraka ta'ala, ko ko kawai zaka ji cewa ai Allah ya riga ya tsara din, ba haka ne kamata al'amari ya kasance. Saboda haka misali a matsayin ka na dan uwa wanda ke sai ya samu sabati, to za ka yi da gaske, ka yi wannan harkar da gaske, ka tsayi kyam, duk abin da ya kamata ya zan kai baka takaita ba, to
sai kai fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya baka sabati. Amma zai kawai dan ka kira kanka buraza ba shikenan kawai sai kai zama ka baka komi kawai ne kana nan kai kawai ne ku sabati wannan gaskiya kana yaudarar kanka. Dole ne mutum aiki zai kuma kowa kaga aikin da yake a matsayin kan shi ne yake yi saboda sakamakon shi Allah tabaraka wa ta'ala yake ba. Don haka ko da misali a ƙashin kai na abubuwan da suka shafi ibadoji da Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta to lazim ne mutum ya tsaye tsayin daka iyawa ce saboda shi al'amarin da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala ana yi ne iya rayuwa ba wani abu ne za a fara wannan lokaci zuwa wani lokaci sai mutum ya gaje ya bari ba a'a a da suka ga gaji ka bari to shikenan tamkar kuma ka riga ka rasa na bayan in ne kenan saboda haka samun cewa ka samu istiqama a wannan tafarki ya zama ka cika kana yin wannan gwagwarmaya ba tare da ja baya ba tare da sofa ba to wannan zai zama lalle ka samu istiqama. Amma in ba haka baka ce kai kana raja'i misali kamar da ai mutanen Najeriya mai suke cewa dai ai musu magana shari'a musulunci ai shi yasa su jagora a kwanan baya da aka yi hira da su suka ce da za a yi referendum ne kamar irin ƙuri'ar raba gardama na cewa tsakanin tsarin musulunci da wani ba musulunci wanda mutanen ƙasar nan suke so cewa waɗanda suke son tsarin musulunci za su fi yawa wanda za su zaɓa tsarin musulunci me yasa to amma kowa yake shiga tsarin musulunci ya tabbata kowa yake ba da gudunmawa da mai tabbatar da tsarin musulunci kowa san yake dai kawai waye gari a ce shi kenan tayi da yawa inda zaka fahimta sadda muka samu jarabawa a zamanin yayi ma wanda duk jama'a shi wai suna jan abin da ake cewa duk sai an kai haza duk an yarda ba a shari'a musulunci yanzu Allah ya kawo wanda zai yi ta cikin ruwan sanyi salon alon alhamdulillah ba tare da jinin kowa ya zuba ba tare da haka masu cewa sai jini ya zuba su tafi su yanka na awakinsu da tumakinsu kullum an ka busa laspika haka ake faɗi ku je ku masu bakan fatawa ne da sauransu a'a waɗanda da mutane za su ce hakan abinda suke kokarin su nuna kamar sun fi manzon Allah sallallahu alaihi daraja a wurin Allah kamar Allah ya fi jin su fiye da ma'aiki tunda manzon Allah sallallahu alaihi a matsayin shi wanda Allah ya fi so fiye da kowa amma sai da ya bayar da shi wannan mayan mai wahala Allah yana da ikon ya halakar da duk makiya manzon Allah wa ma Allah bi aziz abu ne mai sauki ma a wajen Allah ta'ala to amma Allah ta'ala bai yi wannan gudu ne a nuna cewa wannan al'amari in mutum yace zai bai da gaske ne akwai aikin da zai yi a gani zai iya jure ma wahalhalu zai iya dagewa da zaman jira ka san abin da wahala abin da ba rana guda za a yi ba dan ita rayuwa abin da take so guda to baka lura rayuwa guda ta kasan ai kamar marmari gare ta yayi gare ta haka nafsa take ta fi son yayi to wani abu ya shigo sabu sai a can sai ka ga ai guguwa to da an ga abu wanda za a fadde ne ana ta yi to shike ka san ba shi ne ba a san mace to sai mai ta kare sai da kawai an dai to wannan dagewan tare da yin aiki da kyautata zato ga Allah tabaraka wa ta'ala da tsammanin abin da yake fake a wurin Allah ba ja baya to shine tsantsar imani kuma wanda ya wannan shine zai fatan samun jinƙayi da alkhairi a wurin Allah amma wanda bai yi wannan ba aikin da mutum yake ba komai kawai ya rungume hannuwa ya ce kawai su ne yan aljanna a zan musamman a tafsirin da ake a watan ramadana an karanto ayoyin shiga aljanna malam sai ga ana tawashewa saboda bayani ya zo na za a je a sha rahamomin cikin aljanna to sai an yi da gaske inna sal'atul lahi la gali wa inna sal'atul lahi aljanna hajan Allah tsada gare ta hajan Allah ne ita ce aljanna an sha makanci aljanna bil makari hufatul jannati bil makari wa hufatul nar bil mushtahiyat an sha makanci aljanna da abubuwan da rayuwa ba ta so wanda ita rayuwa ba ta son ta wahala ba ta son ta jiki to an sha makanci su gwargwado da za ka aikata wani abu mai wahala wanda addini ya bukata kamar ka kece wani hijabi ne ka ƙara turawa gaba zuwa ga inda za ka samu jinƙayin Allah kana nan kana ta yi kana ta samun iko a kan nansu ba ta so kana tilasta ta to sai ka waye gari sai ya zama ƙarshe sai ka je ka bakin koma
ita kuma wuta an kewaye ta da abubuwan da rayuwa ke marmari rayuwa ke so, saboda haka inda duk abin da nan su ɗinka ta kawata ma za ka yi to za ka karata a bakin kofar wuta ne. Abin da inda sai duk wanda ranka ka so za ka yi to akwai matsala. Shi yasa nafsun kwace ta ake. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi maraba wa wasu ba'adin sahabbansa da ya tura yaƙi da suka dawo ya ce marhaban bi qaumin qadar jihadul asgar wa baqiya alaihim jihadul akbar. Qila ya rasulullah wa mal jihadul akbar? Qala jihadun nafs. Sun dawo jina-jina ki buga lura jina-jina wasu jina-jina mana su ci ma ya wani mutanen da suka kare ga karamin jihadi suka iska babban jihadi na jiransu. To kaga akwai tension. Yanzu duk wanga jina-jina wasu sun yi shahada, wasu ga sun zo da raunuka, amma karamin ne an kai to mun so maga babban. Shi yanzu sun kare ga karamin jihadi sun iske babban na jiran suka ce ya rasu da wai wanda ya kuma babban jihadi ya ce jihadin ya kara yau, saboda in mutum bai iya da rayuwa ce ba malam sai ta nuna mai abinda ba daidai ba, sai ta nuna mai sai ta kawata mai shi, ba ta bari kai aikin alkhairi kowane iri sai su dinga yi maka sofa sai ka bari sai gobe, ka bari sai jibi, ai karon gaba ma za ka iya da su, to kai adda gaba sai ka tambaye nafsu ke adda gaba da za ki ta bari sai gaba, ni ban da tabbacin zan kai gobe, don haka yanzu dai zai sau kada su kuma duk aikin alkhairi ka dan kijibin waɗanda a sama da kai cikin bayan Allah, to shi zai saka ƙara tura. Amma in kana duba waɗanda a ƙasa gare zero yanzu ujibi da girman da su shige yanzu ka ganin kawai shi mu ba ƙanana ba yanzu ma jiga wani cin malalaci komai bai yi, to ka samu matsala. Kullum ka dangare na kanka kuma ya zama duk wannan za ka yi ne khalisan lillah, domin duk abin da mutum zai in bai dan Allah ba gaskiya ba akwai mushkila babba mai girman gaske. Yake wannan darasi na uku dan gajere ne, shi ma za mu iya shi a darsu thalith, algira wal hamiya, kishi wanda zai sa mutum ya iya kare wani abu da yake so, abinda zai sa ya zama zuciya ta gamsu cewa zai iya bada duk abin da zai bada domin kare mutuncin wannan abin da yake kaura. Haka mutum zai sanadiyar kaunar mutum da addini, shi yasa yake kishi shi yasa kuma zai iya bada wani abu nashi wanda yake ji da shi, kila zai iya bada lokaci ne saboda ci gaban addini, zai iya ba da dukiya ta saboda ci gaban addini, zai iya ba da rayuwa ta saboda ci gaban addini. la tatasamah ya akhi wa la taqassir fi al-muhafaza ala ma yahtaji ila harisin min dinika wa irdika wa auladika wa amwalika. Yace ya kai dan uwa, kar kai sakaci kuma kar ka takaita a wajen kare dukkan abin da ke bukata da mai gadi. Duk abin da ya zan yana da mai bukata a sa mai tsaro gare shi, to kai karkai sakaci wajen tsare shi. Yace na abin da ya shafi min dini, kaga sai ya fara da magana addini saboda shi ne kan gaba. Na abin da ya shafi addininka ya zama lalle zaka kiyaye martaba addininka, za ka kiyaye mutuncin addininka, idan an taba addininka ba ka da sauki. Wannan shi zai sa ka yarda ka mutu akan kariyar addininka, saboda idan ka san ka mutu Allah ya ma alƙawari cewa menene ka yi mutuwar shahada, mutuwar da kuma ba makawa kowa sai ya yi ta, saboda ba sakaci ka sa mutum ya mutu ba, a ajiri ne idan ya yi shi ke ya zama lalle za ka iya bazalin komai wajen kare addininka, sanadiyar mai
shine abu mafi tsada gare ka, kana ƙauna ce, kana so ne, shine rayuwarka, to za ka iya ba da komi naka domin me shi addinin ya tsayu. ba mu ji zancen na asumi mai Imam Hussein salamullahi alaihi yace in kana dini Muhammadin lam yastaqim illa bi qatli fa yasi fa khuzui. Ƙololuwa ke ne in dai har addinin ku waɗanda ke hafshi kuna ƙoƙarin ku afka mani, in dai har addinin manzan Allah ba zai tsayu ba sai an kashe ni in na ba da rayuwata, to ta kubba ku zo ku afka mani, ma'ana ya ku waɗanda da arika da ta kubba ku zo ku afka mani, amma ba zan saranta ba, zan bari in yi abin da zai kaskanta addini. kaga kishin kenan, ka zan ba irin na mata ba, ka san irin na mata hasada ne da rashin lafiya shi ne suke yi baki, shi ba sunan shi kishi ba, ba sunan shi kishi ba gaskiya, hasada ne da tsananin rashin lafiyar zuciya. haka ne, amma wannan abinda za ka iya ba da rayuwarka domin kariya gare shi, sai ya fara da addini. Kuma alhamdulillah mun ga manzanni ma sun bayar da rayuwarsu domin tabbatar addini, domin kariya ga addini, sun tsaye kyau. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda suka dake suka kasance tare da shi, mun ga abin da ya faru. Yace wal ardika da mutuncin ka. To mafi yawan mutane sun yarda da wannan cewa mutum wajen kariyar mutunci ne ko kashe shi an kai ya shahada, amma shi na addini gaskiya ana yin tsofa da shi. Wa auladika wa amalika, da 'ya'yanka da dukiyoyin da dukiyanka. Har ana ta wanda aka kashe wajen kare dukiya ta ya mutu mutuwar shahidi, wanda aka kashe wajen kare iyali ya mutu mutuwar shahada. Shahada hukumiyya, amma shahada fi sabilillah wanda aka kashe shi domin kariya ga addini, difa'i ga addini. Gaskiya ne mutum ya kare mutuncin shi, lazim ne mutum ya kare mutunci, kar mutum ya bari abin da zai zama cin mutunci gare shi, ko kar mutum ya bari kar a zo a ɓaci mashi dukiya haka kawai. Yana da wanda zai yi hana haka nan faruwa, to lazim ne, saboda da wahala ya same ta, ba cikin sauƙi ya same ta, shi ya san wahalar da ya same ta, ba haka yi difa'i a kanta da iyalin mutum, iya ne duka yi difa'i iya ba ce. Kaga sai aka fara gabatar da ni addini kanka, kar mutum ya ce adil zai iya wannan amma ga addini shi ba zai ba, addini na Allah ne, to Allah zai saukowa ya kare addini. Allah yana amfani da wasu daga cikin bayani ne da sun kai da su bi shi, su yadda su hidimta ma addini, sai Allah ya amfani da su wajen mai tsayawar addini. Su kaga kenan baka zama mai kishin addini sai in ka yarda ka iya sadaukar da komi naka domin kariya da shi addini. Amma in ka ba da bishigar kake sadaukar ba, to gaskiya ba ka kishin addini, kenan a gaban ka addinin zai tozarta. wasu adauman iraddi bid'atil mubtadi'in wa shubuhati munkir dini mubin وجد واجتهد في ترويج الشرع المبين ولا تهمل الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. yace kai kokari har kowane lokaci domin tun kuɗi bidi'o'in masu kirkirar bidi'o'i a cikin addini, kai iyawarka a kawar da su waɗanda ke cewa masu yaƙi da bid'a nan ba su ma san bid'a maballanta ba. In kana magana yaƙi da bid'a ne, to ai za kai magana rayar da addini ne baki abubuwan da aka zo aka cusa a cikin addini wanda babu su ne wanda amma ya hani dangane da su, ba duk abin da manzon Allah bai yi ba shi yake nufi da bid'a ba. wani abu manzon Allah ma ya hani game da shi, amma sai a zo a kirkira. Masalan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la tusalli alaihi salati fatra, kar ku yi mani salati bakara da salati yankakken salati. Sahabai suka ce ya Rasulullah wa ma salatu fatra, qala an taqulu Allahumma salli ala Muhammad wa tansiku, ku ce Allahumma salli ala Muhammad kun shiru ba tare da kun hada da iyalan gidana ba. Kenan abinda as-sunna wanda manzon Allah ya koyar ta salati a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. to yanzu sai aka waye gari abinda aka ce salati a kawo salati 10 ga annabi sai a ce ni insha Allah salli ala Muhammadin wa sallim Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wannan bid'a ce wasu kirkire ta suka yi kana ayi wanda manzon Allah ya ce wasu anan da yawa wannan bid'o'i ne kirkirar sallah a wajen sallama a wajen salatul janaza ba asali babu saboda ba sallah bace addu'a ce addu'a ce ake wanda za a yi maka kabbarori guda 4 na 5 kamar an kammala ke bayan kowace kabbara za a yi addu'a kowace kabbara so ba sallah bace shi yasa ba ta da ruku'i da sujada to ma sai aka kawar da kabbarar ta biyar sai aka kawo sallama saboda ya fi hikima da sauransu suna ne fi zama mutum yi ƙoƙari iyawa ce wajen tunkuɗa waɗannan bidi'o'i da kuma shigowoyin da masu ƙin addini mabayyani suke cusawa ya zama mutum yi ƙoƙari iyawa ce ya ga ya yi raddin waɗannan ya tunkuɗe su ko mutum yi ƙoƙari iyawa ce wajen ƙarfafar da shari'a mabayyana shari'a tsarkakakar shari'ar Allah tabaraka wa ta'ala iyawa ce ka ba da dukkan ƙoƙarinka wajen mirayar da shari'ar Allah ta'ala abu ne mai yiwuwa dawo da tsarin Allah tabaraka wa ta'ala a ƙasar nan musamman al'umman ƙasar nan wanda suke da albishir mai girma da babban misali mai girma wani irin misali ne mai girma mujaddadi shi Usman bin Fodi nan kusa da mu ba da nisa ba Allah ta'ala ya taimake shi lokacin da sarakuna suke da ƙarfin iko da mayaka wanda kuma ba rahama a cikin zukatansu amma ya tsaye ana yi masu barazana da mutuwa ana kashe su suna daurewa da ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora rundunar Allah akan rundunar kafirci al'amari ne wanda yake kaɗi ga abin da ya faru da mujaddidi Imam Khomeini rahmatullahi alaihi wanda a gaban idanunmu Amerika ita ta rungume shi babban ma'aikacin Amerika wanda a duk gabas tsakiya ba ta da yaro kamata sha ba ta da yaro kamata duk karfi ya zama shi a ɗan sandan gabas tsakiya idan wata ƙasa tana take-taken ga muradan turawa sai a yi mata aji da sha reza falabi sai ya ɗauki mataki a kanta to amma duk da wannan goyon bayan na Amerika da sauransu me ya faru da aka samu waɗanda sun kai yunkura wajen ganin lallai addinin Allah nan ya dawo Allah tabaraka wa ta'ala taimake su addini ya tabbata to zai iya yiwu amma kana raye wannan ba nan ka bane kai iya abin da kake yi shi yasa ka bada duk gudunmuwar da za ka bada domin cimma wannan muradi in kana raye alhamdulillah in ba ka raye kai ne ka gabatar da uzuri wajen ne wajen karfafar da shari'a Allah tabaraka wa ta'ala ba lazim bane zan kana raye a wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya taya domin ya jagoranci wannan gagarumin aiki to shine Allah zai wanzar da rayuwa ta yi domin ya ci gaba da jagorantar wannan aiki amma sauran mabiya kowa ana iya kashewa kowa ana iya kashewa saboda kisa a tabarkin Allah ba kaskanci ba ɗaukaka ne ka ji manzon Allah abin da ya ce wujitu a qutila fi sabila fa uhiya har zuwa sau 10 ai burin a kashe ni domin ɗaukaka addinin Allah a sake raya ni a sake kashe ni har sau 10 saboda falal da ke tattare da irin wannan kisa mutuwar da ba makawa dole sai an yi ta da kai kokari iyawarka wajen karfafar da tabbato shari'ar Allah a bayan ƙasa kuma kar kai sakaci ga umarni da alkhairi da hani da abunki kai iyawarka a mustawanka mun karanta lokuta mabambanta maratib na amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar kowa da abin da zai yi da kuma abin da zai yi a wuri kaza misali da ma wane ne zai iya yin wannan to zama lalle mutum ba zai sakaci dangane da wannan ba wala tarfa su tare mahabbatika min nisa min ahli baitika harmik was'a masada'ata
ألا يرين الرجال وامنعهن عما تحتمل منه الفساد كاستماع النعي والموسيقى والغناء والخروج من المنزل ومصاحبة الغريب وسماع القصص والحكايات التي تثير الشهوة وفق بهن ودارهن وبالغ في التفحص بأحوالهن. yace gaba da cewa kuma karka yayi labaran nan kwarjinin ka daga mata kai da ma wato baka kishin su duk inda za su tafi duk abin da za su kai bai damar da kai ba a'a ya zama lalle kana mai tsananin kishin su cewa kishin namiji ga matar shiga iyalin shi tsantsar imani. Kishin namiji ga iyalin shi tsantsar imani. Su kuma kishin da mata ke maguzanci saboda yana tare da hassada da bakin ciki. Shi sa namiji aka sani da kishi ta wannan jani ya kishin mata shi yanzu zai iya komi akan me akan kare rayuwar mata shi. Su kar mutum ya wannan labari na wannan alfarma din wanda mata suke da ita ya zan su kamar ba su da wani wanda ke ba su kariya, kar mutum ya wannan. Kuma mutum ya kokari iya iyawar shi na cewa su matan kar su ga maza ya zama haka bukai butuki da suka ga dama za su iya tafiya, a'a ya zama da za su tafiya da akwai dalili. Kada ce ana wani rawan abin nan tashiwa na bikin dangin su ne ce to shi ke tafi da wani ne da sauransu. A ya zama iyawa ta ba zai ba da dama na cewa za su iya tafiya ko ina ba shi ne na ya zan kar su ga maza in su yi ba duk inda sun ga dama ya zan su tafi ba. Kuma ka hane su ga dukkan abin da ake jin aikata wannan abun zai iya kaiwa ga fadawa ga barna. To ka hane su iyawarka a matsayin ka ne kai an makiyayi, musamman a wannan zamani wanda makiya suke yakar ita wannan al'umma, yaƙi ruwan sanyi, yaƙi wanda yake ba a farga ba amma sai ya ɓanna mai girman gaske. Ya ce kamar menene yake nufi da wannan abubuwan da ya kamata a hane su wanda za su iya kaiwa ga barna. Ya ce kamar sauraron annahi, nau'in kaɗe-kaɗen holewa ne da cashewa a hane su, wal musiki da music wanda wurin cashewa da rikashewa aka sashi, lalle a hane su da gana waƙe-waƙe na banza, waƙe-waƙen batsa, waƙe-waƙen da suke na sharholiya a hane su sauraron su. Kuma har wala a hane su daga fita daga gida ba tare da sanin ina da su. A hane su musahibatul gari, abota da bako wanda ba a san a aike ba ko da miji a san wane ne yake moving da shi, wane ne abokin nashi, ballantana mace ka san wasu iya zai ce wancan farin jini gare ta a sanar da abokai kala-kala kawai ina tana da abokai kashe dinki ba wani magana farin jini. Kuma su iyayen ba sai su in ma na ake kaza sai su tace haushi shi saboda an ga Allah ya yi maɗe su farin jini shine aka ta sa mata idanu da sauransu. To ai Allah shi ka ɗaukaka mutum, wannan ba tunani ba ne kuma bai kamata ya fito daga wanda abuwa ba, bai kamata ba san. Lazim ne iyaye su san ina ne ƴaƴansu za su tafi. Lazim ne ba haka kawai su fita ba kamar su ka ikon kansu. Kiwo an ka ba iyaye maza da mata, to dole ne ya kasance su an yi ƙoƙarin kula da su yaran ba ya zama shi ke nufi a ƙyale su, saboda wannan zamanin da muke ciki zamani ne mai hatsarin gaske. har wala yau a wasu mai kisas wal hikayat allati tuthir shahwa a hane su sauraron kissoshi da hikayoyi waɗanda suke motsar da sha'awa.
wani babban musiba yanzu, musamman bangaren yan uwa mata. Akwai wani abin da suke ce ma karatun littafi. A shi mafiya idan an zo nan wajen program mun ana yi nan, in ana jin surutu to labari ne ana faɗi cewa an samu sabon labari, to sai suna ganin wai kuskus ne ya ce su kai magana kuma tana tasowa duk tana isuwa nan ne. To an samu sabon labari, sai a samu mace za ta kaiwa ƙarfe 2 na dare ta kunna waya, ba iyaye ba ba iya ba, ana ta sauraron labari. Mace ɗauki littafin ta yi nazari ba har wadda tana zuwa makaranta ce wadda ana faɗa makaratu, ba ta tashi ta yi alwala ta yi salatin annabi ba, ba ta tashi ta yi sallah ko raka'a 2 ba, ba ta tsaya in ta ƙari nan tana sauraron littafi, kwana sai ya ɗauke ta su bani ma ba za ta yi. Sistoci ba uwaye ba ba ɗiya ba, an ta karatun littafi. Wai wayewa ce wannan ba wayewa ba ce, ba wayewa ba ce ma. Ta yaya zai zama wayewa? Ana buƙatar lokacin da mutum zai kwanta ya zama ya karanta wasu surorin alƙur'ani, ya yi addu'o'i ya kwanta. To mutum ya zan kullum yana rubewa da littafi, karatun littafi yana yi, kuma littafin da sami ne ake ta cikin littafin. Sun ko akwai masu karatun littafin nan da yawa, sun sani bai ana yi sosai ba da wasa ba. Da yawa ne in a ce a ta rage ɗin nan ne, kowa ya ba da waya ce sai an, wanda bai da littafi ya gida sai an sha mamaki. Don littafin an ce hada irin wannan yan waya karama tan ana sa littafi, ba sai ka ce yawa. Audio ne ake yi ma. Audio. Yawwa sai a samu wani zanna ya ta karanta hikayoyi da kissoshi na banza wadda za a zuwa wata sai a nuna mata aljannar duniya cikin gida, ga wanda aka yi wacce ta yi aure ta sarkuta ta ki ɗaukar reni gashi nan duk sai a haike tsakobi. Mijin da za a aura mace ana tsara mata shi. Ya zama shi wani ta'alimi shaitaniya ne ake yi a cikin wannan wuri. Ana ta karatu kuma da yawa barazu ba su sani ba. Lalle wannan fa yana shiga a gidaje da bincika har inda ba a tsammani. To ana sauraron wannan littafi. In dai ba ka san abin da a cikin wayar bane to kakka ce ba da gidanka ba. Sai in ka tabbata ka bincike waya ka gani baya to sannan, amma in ba haka ba wallahi ana kwana suna nan suna hansari. Yana tafiya sosan gaske da wanda yana shagaltar da su, ya mantar da su Allah, ya kekashe musu zuciya, ya busar musu da zuciya, ya mantar da su hadafi. Sai zama wani abu kawai su suke kawai, sai dai suna bukun da hijabi, wasu yi wani abu ba shi ba a ce don me sun kai wata gida ba shi ke kawai shi ɗaya. To lazumi na iyaye su lura a wannan al'umma da ake ɗaukar mataki na kawar, musamman a yanzu da makiya suke ganin lalle ba su ima wannan harka ta hanyar ƙarfi, amma da su shigowa da hanyoyin sharri. To hanyoyin nasu na sharri suna da yawa, da akwai irin waɗannan karatun littafi har zuwa kallon fina-finai marasa kyau waɗanda ko 'yan amawa aka ga suna kallon su za a ce musu shiɗanu, amma sai a samu 'yan uwa suna kallon su, kila maza da mata ana kallon su, suna jinka kuma waɗannan mummunan tasiri suna barin da an kalle su ko an sare suna barin wani mummunan tasiri ga zuciya ne. Ba wai an kalle su wuce ba, su ba wani mummunan tasiri, za su canza memory ɗin mutum. Da mutumin da ke tunanin Allah, tunanin yadda lahira ta za ta inganta, yadda zai ƙara kusantar Allah tabaraka wa ta'ala, zai goge ne wannan sai su ta kawo mai waɗannan shedanan da ya jiya ko ya gani ga idan.
abinda mutum ya gani yana barin tasiri a zuciya, abinda mutum ya ji yana barin tasiri a zuciya. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Mutum yana rusa kai ne ba tare da ya sani, saboda yau da gobe mutum zai waye gari har la Allah ya dinga kyama ita harka din, saboda sai ga harka ba wayewa a tare da ita. To iyaye wajibi ne sai iya abinda suke iya na ganin sun hana iyalansu saurare da kallace-kallacen waɗannan hikayoyi da kisoshi na banza, sai ce musamman inda suke motsar da sha'awa. Warfaq bihin madarahu, yace kuma a tausasa gare su. Ka ko da ai ba mutum zai samu kulki ba, a mutum ya tausasa a matakan aure bil ma'ruf, a nuna rashin dacewa haka da illar da suke da ita ga ci mai sauraron ko ita mai sauraron ko da ke kallon. Cewa kuma da tare da ba wanda ya sani, shi ba Allah ya sani. Sannan banda wannan abin yana barin mummunan tasiri. Duk mai irin wannan in tana da hazaƙa makaranta, Allah zai buɗe basirar, ƙa'ida ne. Don haka duk wanda ke irin wannan sauraron labari ake ta ko littafi da kallace to basirar ta za ta dinga ja baya, inda basirar ta take ja na bayanin littafi. Yanzu duk abin da an ka faɗi wata za ta zanna ta karanta maka shi, amma ba ta iya karanta suratul a'la, ba ta haddace sabbi, amma ta san abin da an ka ce cikin littafi. Tana yi awa biyu tana ba da labari kalma bayan kalma. Wannan lalaci ne mai girman gasken gaske. So a tausasa da su mata ne, iya ne ko mata, a tausasa gare su wajen aure bil ma'ruf ne. Ya zama ba wai su fahimci ba kiyayya ne ake da su, ana nufin su da alkhairi ne, a matsayin su da suka ce za su bi Allah, wanda Allah ya musu nasibi, ya musu tawfiki ta fahimta ta addini. Bai kamata kuma su yi ma Allah godiyan maye, su dawo su juya ma wannan falal da Allah ta'ala yi musu baya. Yace wa balik fi tafassusi bi ahwalihim, ko mu kan mutun ya kai matuka wajen cikin halin da suke ciki. Saboda haka ya halasta mutum ya binciki wai ƴaƴa ne, wai ɗiya ne, ba sai da izinin su. Mata ne ya diba wayarsu bi iznihin nan, wannan shi ne ra'ayin sai da ka'id, ya zan da izinin su. In ba komi ba za su ce ba su ba ka waya ba, matanka ba za ta ce za ta hana maka waya ba, sai ina son diba wayan nan, ba za ta ce a ban ba ka, in dai lafiya. To in ta ce a akwai da cewa bai halasta mace ta ɗauki wayan namiji ba tare da sani ne ba tare da izini ne ba. Haka namiji bai halasta ya ɗauki wayan ta ba tare da izinin ta ba. Amma kaga akwai hikima cikin wannan. A matsayin su na ma'aurata ya ce ba ni wai, to haka za ta ce a ai shi ke yanzu ba wani abu take ji musu, kira za ka yi gobe shi ke nan da ta. Amma su ne yaya ba wani shamaki, ba shamakin komi. So akwai bukatar lalle a ce mu lura da wannan. Makiya suna yaƙar mu iyawa da iya ƙarfinsu, kuma za su ta ci gaba da bullo da munanan hanyoyi. Fatar mu Allah tabaraka wa ta'ala ya gajiyar da su ya kuma kunyata su. Alfarma sayyida Zahra salamullahi alaiha. Insha Allah ana zamu ya da zango. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah kila na ja lokaci, kana dole ba a gane cewa lokaci da yake mun fara makari, to mun ma da ya awa guda, mun fara kusan saura kwata, yanzu kuma saura 14, kamar an yi daidai ke nan. Insha Allah yan akwai tambaya ana yi, in babu muna da abubuwa biyu gaban mu insha Allah.